Sabi wai me yake baka dariya ne yau gaba ɗaya mun ga sai dariya kake. Hmm, hmm, hmm. Ansaloti nake wa dariya ai. Da Ansaloti nake. Ko a jikina na san hakan yana baƙanta mai rai. Ba don komai ba ina sani idan suka faɗi mu ma sai mu faɗi. In suka ci mu ma sai mu ci. In aka tafi a hakan dai mu ne za mu ci La Liga domin mu ne a sama. Don haka ni hakan bai dame ni ba. Burinsa ya ga sun ci wasa mun faɗi saboda akwai ragowar wasanni mu ne a sama. Dama Hausawa na cewa komai tsayin wuya kai ne a gaba. Ya je ya ci gaba da afa ƙwayoyin da ya saba afawa na hawan jini saboda mun sani. Na ji ya daɗa shan ƙwaya yana cewa wai Benzema ne zai ɗau high goal scorer ba Lewandowski namu ba. To shi kenan ƙwayarka ta gaya ma ƙarya kuma za ka ga.